ko kuma a kai da kake da bakin wani zagin malami an ga su Kabiru Gombe ce ka gan su to ya kake so ka gamu sai ka ba mu sadaka riga wallahi har ka mutu Allah ba zai gwada maka wannan saboda ka makara mun iya kasuwa ka makara mun gano yadda ake yi ka makara mun san harkar property an gama da Allah zai tafi ma wanda ba su ko ina tilawa ko ina tafsiri zan ji alat ka makara mun gano noma da kiwo je gona ta kai kallon tarwada sai hankalin ka ya tashi sai ka samu sama da tarwada 30,000 a cikin ruwa ka makara an gama da Allah zai tafi ma wanda ba su tafi haka ake a kasar nan da ko yarinya fa ko yarinya wai malami zai aure ba da mai aure kyakkyawa wai shi malami sai an ga wata gurgo haka tana tahiya tana up and down sai a ce wannan ta malamai ce ta malamai Allah ya isa ba mu yafe ba